kuma kar ku manta babu kyau ka tilasta ma mata ka haɗa su wuri ɗaya su biyu ko su uku ko su huɗu ka ce wai dole sai sun zauna gida ɗaya. Kai kawai kana son lalle a haɗa kai ne, wa ya sa ka in ba ta da ra'ayin zama da ɗayar kai fa ka auro ta, ita ka aurowa, kanka ka aurowa, babu wani aboki ya zama malam, kama kanka ne, kanka ka aurowa saboda jin daɗin ka. So kawai ka aura ka je ka aje inda ga dama, in ta ga dama cewa tana so a haɗa su alhamdi, idan ta nuna ba ta so wallahi tallahi hakki kake ɗauka ka haɗa mata wai su biyu ka haɗa su ɗaya, wai kai wai lalle kullum suna cikin bakin ciki da ɓacin rai. Dan Allah mu gyara wannan. Ba wajibi bane dan za ka yi aure lallai sai ka nemi izini daga wurin matarka, amma yana da kyau ta sani ka gaya mata saboda an yi zaman mutunci, an yi zaman lafiya, kuma ka ce kana son farin cikinta ba ka son tashin hankalinta, ita ce sanyin idanunka. Ya kamata ka gaya mata ba dan neman izininta ba, sai dan at least ta san ana yi, ta san kuma ana yi da ita.